sunan Allah mai tausayi mai jinƙai. Allah ya yi daɗin tsira da aminci a bisa annabi sallallahu alaihi wasallam. Darasi na 5, yau 12 ga watan 2, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina da shekara 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan 8, haifuwar annabi Isa alaihi salam na da shekara 2023. Mai gabatarwa shine Salisu bin Sale. A wannan darasin za mu koyi wasula guda 4 da kuma haɗa su da baƙaƙe. A saurari darasi lafiya. Ga wasulan nan: ƙwas, ƙwam, ƙwak, jaƙi. Su waɗannan wasula guda 22 ne. Mun yi 8 a baya, yanzu kuma ga guda 4. Idan ka haɗa 12 kenan, saura 10. Bari mu ji yadda suke. Ƙwas shi ne wannan shi ne ƙwas. A dube shi da kyau, kansa ya yi sama kaɗan. Sai kuma ƙwam shi ne wannan. Shi wannan bayi da ƙari ta ko ta wani gefensa a kewaye yake. Sai kuma ƙwak shi ne wannan, shi kuma kansa ya yi ƙasa, gashi nan. Sai kuma jaƙi shi ne wannan za a ga yana kama da ƙwam, wato wannan, sai dai wannan ya fi girma, kuma wannan a sama ake rubuta shi, wannan kuma ƙasa kaɗan ake rubuta shi da wannan. Yanzu za mu yi amfani da wa'annan wasula guda 4 tare da baƙaƙe waɗanda aka sani guda 5, wato e, bai, to, ja, de. Waɗannan baƙaƙen guda 5 da aka sani su za mu ƙara yin amfani da su da haɗa su da waɗannan. Ga su nan. E da ƙwas shi ne O. E da ƙwam shi ne O. E da ƙwak shi ne O. A karanta su: O, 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 O. Abin da sa muke yawaita maimaita karantawa saboda a lura da sautin. O, O, O. Sai kuma bai da ƙwas shi ne Bo. Bai da ƙwam shi ne Bo. Bai da ƙwak shi ne Bo. A karanta: Bo, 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 Bo. Sai kuma to da ƙwas shi ne To. To da ƙwam shi ne To. To da ƙwak
shine to. A karanta to, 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 to. Sai ja da kwas shine jo. Ja da kwam shine jo. Ja da kwak shine jo. A karanta jo, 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 jo. Sai kuma de da kwas shine do. De da kwam shine do. De da kwak shine do. A karanta do, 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 do. Sai jaki shine wannan. Wannan shine jaki. Bari mu ga yadda za a karanta shi a cikin karatu. Ga jaki a nan gurin, ga shi nan shine wannan, kuma jansa ake yi. Ga shi bari mu gani. Oda, oda, oda. Sai kuma ga shi a nan gurin har yanzu za a ja shi. Boda, boda, boda. Sai kuma da kuma har yanzu ga shi a nan gurin yadda za a karanta shi. Boda, boda, wato boda ɗan yarbawa. Boda, boda. Wannan boda kan iyaka kenan. Wannan kuma boda, boda. Na'am. Sai kuma dabo, dabo, dabo. Dabo wani abu ne da ake yinsa kamar gaskiya amma ko ba gaskiya bane ba. Ai dabo. Sai kuma bado, bado, bado wani tsiro ne da yake tsirowa a cikin ruwa, shine bado. Sai kuma ado, ado. Ga janyin anan. Ado, ado. Nan ba janyi, suna ne. Ado, ado. Mafi yawan suna haka suke, ba janyi ƙarshen su. Sai kuma dodo, dodo. Ga janyi anan, ga janyi anan. Dodo, dodo. Sai kuma oto, oto. Mota oto wadda take automatic sai a takaita sai a ce oto. Sai kuma toto, toto. Toto sunan wani gari ne, toto. Sai kuma ajo, ajo. Wani abu ne da ake kyauta ce da ake bada ita, wato a biki, wato a masa ajo. Sai kuma ato, ato, ato. Waɗannan su ne misalai wadda janyi ya fito a cikinsu. Bari mu karanta mu ji ko wanda jaki ya fito a cikinsu. Wato idan mun ce jaki, wato shine ya takaita ga wannan. Amma muka ce janyi, to dukkan janye guda biyar ɗinnan duk sunansu janyi. Amma kowane da sunansa, saboda haka shi wannan shi ake kira jaki. Wannan janyi ne, wannan ma janyi ne. To amma wajen bambanta su, wannan jaki, wannan kuma jabai. Amma wajen janyi dukansu janyi ne. Bari mu karanta su gaba ɗaya mu ji. Oda, boda, boda, dabo, bado, ado, ado, dodo, oto, toto, ajo, ato. Oda, boda, boda, dabo, bado, ado, ado, dodo, oto, toto,
ajo, ato. Jama'a wannan karatu bai da wahala, ina ƙara maita bai da wahala a dage. Kuma wannan rubutun shine wanda za a iya karanta Hausa da shi ko a rubuta Hausa da shi. A rubuta 99 cikin 100 ya ba da muryarta yadda ya kamata, ba sauran waɗansu salon rubutu daban-daban ba, kamar sauran salon rubutu daban-daban ba. Jama'a da wannan nake cewa dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin halittu. Ga lambar waya 090 6666662. Masu son su yi magana ta wasu kuma ga lambar waya nan 08035658775. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.